A ƙarshe dai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗi warwas a wannan yaƙi, duba da abubuwan da suka faru a gaɓa ta ƙarshe a maganar yarjejeniya ta sulhu ko kuma zaman sulhu a Pakistan. Kamar yadda aka gani dai da fari shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a kwanaki 14 na ceasefire da suke ƙoƙarin ƙarewa, an ji shi ya fito yana ta barazana iri-iri, yana bayyana cewa idan fa ƙasar Iran ta kuskura waɗannan kwanaki suka ƙare, ya ƙara maimaita irin barazanar da ya yi a karo na farko, wato zai bambame cibiyoyin wutar lantarki da gadojin ƙasar Iran, wanda ya ba da tabbacin shi ba zai ma ƙara ko kwana ɗaya ba daga ranakun ceasefire idan wannan ceasefire ya ƙare. Amma wani abin mamaki sai aka ga ƙasar Iran ta ƙi panicking, ta ƙi tsorata, ta ƙi firgita, ta ƙi bin ko da ɗaya daga cikin umarnin da yake ƙoƙarin gindayawa a wannan yarjejeniya da ake ƙoƙarin yi, musamman irin kalaman da ya zo ya rinƙa yi marasa daɗi waɗanda suke nuni da tirsasawa ko kuma na isa, da kuma faɗin wasu abubuwa waɗanda ba ma wannan yarjejeniyar tsakanin shi da ƙasar Iran, amma ya zo ya karaɗe kafafen sada zumunta ya rinƙa ba da waɗannan labarai na maganar cewa ƙasar Iran ta yadda za ta ba da enriched uranium ɗinta zuwa ga ƙasar Amurka, har ma da cewa ƙasar Amurka da haɗin gwiwar ƙasar Iran za a je a ciccire wata mines da aka daddasa a Strait of Hormuz. Haka zalika enriched uranium ɗin ƙasar Iran da wai shi da ƙasar Isra'ila suka bambame, za a shiga cikin wannan ƙasar da manya-manyan excavators a haƙo su, wanda ya kai kusan 400 kg. Wanda duk waɗannan labarai shi ya je shirya kayan shi kuma ya zo ya watsa su a kafafen sada zumunta, amma fa babu wanda ya tattauna wannan labarai da su. Wannan Allah wadai da irin waɗannan abubuwa. Wato ba wannan ba ne karo na farko da wannan shugaba yake sharara ƙarya, yake faɗin abubuwa marasa kan gado, wanda kawai shi ne yake zuwa ya shirya kayan shi ya zo ya watsa, a ƙarshe kuma a zo a gano waɗannan maganganun ba su da makama, ba su da tushe. To haka zalika a wannan karo bayan ya yi waɗannan barazana iri-iri, har ma ya gama cewa wannan deadline ɗin babu maganar ƙari, sai kuma ga shi kwatsam babu zato babu tsammani a maganar deadline na za a kai farmaki, ya kuma zo ya ce ya janye da kanshi fa. Da kanshi ya zo ya ce ya janye, wai ya karɓi shawarar Prime Minister ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif da kuma shugaban rundunar sojojin ƙasar Iran Munir Asif, wai sun ba shi wata shawara cewa maganar ci gaba da yaƙi ba ita ba ne. Suna roƙon alfarma a ba su dama su lallaɓo ƙasar Iran su kawo ta kan teburin sulhu. Wani abu da zai ba ku mamaki shi ne, maganar deadline fa da aka cire yanzu ba wai an ƙara sa wata rana ba ne cewa ga zuwa ranar da kuma idan ƙasar Iran ɗin ba ta zo kan teburin sulhu za a ci gaba da yaƙi ba ne. A'a, an dai kawai ɗage an ba su dama su ci gaba da lallaɓar ƙasar Iran domin a dawo kan teburin sulhu a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Kamar yadda na gaya muku, magana ta gaskiya ba wai haka nan kawai shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya janye daga dukkan barazanar da yake ma ƙasar Iran ba, shi ma wata barazana ce wacce ta fi wacce yake yi aka masa. Kamar yadda na gaya muku, ƙasar Rasha wannan karo fa ta shigo cikin wannan yaƙi dumu-dumu gaba da gaba. Kai kamar yadda kuka ga ƙasar Amurka ita take sarrafa ƙasar Yahudu, take ba su umarni, take taimakon su da miyagun makamai da intelligence da abubuwa a wannan yaƙi, to wallahi yanzu wannan karo ita ma ƙasar Rasha ta shigo cikin wannan yaƙi gaba da gaba. Da ita ake yaƙin nan da kuma ita ake tattaunawa. Haka zalika mafi akasarorin yarjejeniyoyin da ƙasar Iran take gindayawa a yanzu daga ƙasar Rasha take samun waɗannan information ɗin ko kuma waɗannan umarni. Kamar yadda na gaya muku, ƙasar Rasha already ta aiko da hypersonic missiles ɗinta a cikin ƙasar Iran. Kai a wata majiya ma har da wasu daga cikin sojojin ƙasar Iran waɗanda za su rinƙa sarrafa waɗannan makamai. Mutane da dama ba su san abubuwan da yake faruwa ba a siyasar duniya da kuma yaƙin da ake fafatawa. Amma ga waɗanda suke bibiyar labarai sosai, abubuwan da nake faɗi bayyanannun lamura ne a gurinsu. Ina yawan kawo muku abubuwan da suke faruwa a ƙasar Ukraine da Rasha, su ne suke maimaituwa a ƙasar Iran. Hatta a cikin ƙasar Ukraine, mafi akasarin sojojin da suke sarrafa makaman da ake harba ma ƙasar Ukraine da drones ba sojojin ƙasar Ukraine ba ne, sojoji ne daga ƙungiyar NATO, sojoji ne daga Amurka, Faransa da Ingila da Germany ƙwararru. Domin akwai wani abu da manyan ƙasashen duniya suke amfani da shi. Akwai irin makaman da ko da a ce za su ba wata ƙasa su yi amfani da su, ba sa ba wa sojojin waɗannan ƙasa irin waɗannan makamai kai tsaye su yi amfani da su.
sai dai su turo nasu sojojin su sarrafa irin waɗannan makamai, kama daga kan jiragen sama zuwa wasu nau'ikan makamai. Misali, yanzu ƙasar Rasha ta yi deploying ɗin Oreshnik missile zuwa ƙasar Belarus, amma ba yana nufin ta je ta ba da waɗannan makamai wa ƙasar Belarus ba ne ga sojojinta su yi amfani da waɗannan makamai. Hasali sojojin ƙasar Belarus ba ma su san yadda za su sarrafa Oreshnik missile ba. Dole dai sojojin ƙasar Rasha ake zuwa a kai a ajiye su inda aka ajiye Oreshnik. Duk lokacin da ake buƙatar harbawa su za su harba waɗannan makamai. Haka zalika dukkan nau'ikan makaman da ƙasar Amurka take turawa ƙasar Ukraine su ma ba ana danƙa su ko a hannanta su ga ƙasar Ukraine ba ne. Sojoji ake turawa waɗanda za su sarrafa waɗannan makamai. Wannan shi ne ƙa'idar sarrafa irin waɗannan makamai, domin idan waɗannan makamai suka shiga hannun wata ƙasa kamar an sayar da wannan technology ɗin ne, za su iya pieces ɗin wannan makami su ga yadda aka ƙera shi su ma su kwaikwayi fasaha. Wannan shi ne ɗaya daga cikin dalilai. To Zakon hypersonic missile da ƙasar Rasha ta aiko da shi a cikin ƙasar Iran, wanda ta ajiye shi a matsayin kati da ya hana ƙasar Amurka afka ma ƙasar Iran. To shi ma ana nazarin cewa sojojin ƙasar Rasha already suna cikin ƙasar Ukraine da kuma su za a yi wannan yaƙi. Misali, ko da ba za ka gansu a bayyane a ce ga sojojin ƙasar Rasha suna harbin makamai ba, to amma fa su ne suke sarrafa waɗannan makaman domin a tashi wannan blockade ɗin na ƙasar Amurka. Kowa ya sani yadda ƙasar Amurka take da zafin kai da jiji da kai da rashin sunkuya ma kowa a faɗin duniya. Akwai abin mamaki, kai kanka ka tsaya ka yi lissafi da kyau ka ƙara nazari akan abin da nake gaya maka. Ƙasar Amurka maganar da ake yanzu fa tana da soja 10,000, soja 10,000 da nau'ikan makamai a kan Strait of Hormuz, wanda waɗannan sojoji barazana ne babba ga ƙasar Iran, inda a ce kawai yaƙin za a fara yi kai tsaye. To amma sai aka ga ƙasar Amurka ita ce take ta ɗan zuzzuƙewa, tana bin wasu hanyoyi daban da neman kada yaƙi ya ci gaba. Wanda ina muku rantsuwa da Allah, mutanen nan da suna da wata gaɓa ƙwaya ɗaya da za su iya amfani da ita akan ƙasar Iran a daidai wannan lokacin, wallahi ba za su raga musu ba sai sun yi amfani da ita. Kamar yadda kuka ga farkon wannan yaƙi, Iran ba ta harba ko da harsashin bindiga ƙwaya ɗaya ba. Ana tsaka da tattaunawa sun mamaye Iran, sun mata daren mikiya, sun kashe mata da ƙananan yara 'yan makaranta kusan 180, sun kashe shugabannin jagororin ƙasar Iran. An ci gaba da ɗauki ba daɗi. To a wannan lokacin suna da izza da sanin cewa fa yaƙin nan kai tsaye nasara za su yi ne, suka fara yin shi ta wannan salon. Amma me yasa yanzu abubuwa suka canza? Wato bayan sun buga sun ga ba riba, yanzu kuma sun yi kuskuren kawo sojojinsu har 10,000 Strait of Hormuz sun ajiye, suna barazanar kai hari. Suka samu wannan information ɗin ga fa irin abin da zai faru da su. Wallahi ƙasƙanci da wulaƙanci mara ƙarshe ne zai faru da su. Wannan karan ƙoƙari ake a kacaccala daular su, a wargaza ta, a mai da ita ta zama abin kunya, abin dariya a faɗin duniya. Abin da ke shirin faruwa da ita kenan. Na gaya muku babban hatsarin da sojojin ƙasar Amurka suke ciki shine babu wani air defense system da yake iya tare hypersonic missile. Babban matsalar da aka samu kenan. Waɗannan air defense system ɗin ballistic missile kawai suke iya tarewa. To yanzu waɗannan sojoji guda 10,000, me kuke tunanin zai faru idan ƙasar Amurka ta yadda ta afka ma ƙasar Iran, aka je aka harbo waɗannan makamai suka tarwatsa sojojinta? Lamari ya rincaɓe. Abu ne wanda ba zai iya zama abin da za a iya sarrafa shi a faɗin duniya. Idan da a ce ƙila za a iya harba wannan makamai a kashe sojojin Amurka 10,000, to ina jin yaƙin duniya ya ɓarke. Don wallahi ba za su haƙura ba sai sun ɗauki fansa, kuma na san ba su da wani makami da su iya ɗaukan fansa da shi a faɗin duniyan nan sama da makamin nukiliya. Wato duk wanda ya ga cewa ƙasar Amurka ta raga ma ƙasar Iran ne, ko ta bi wata hanya ta diflomasi ne, ta dakata daga ci gaba da kai hari bayan deadline na ceasefire ya ƙare, to bai ma san halin da ake ciki ba, bai san wace ce ƙasar Amurka ba. Amma man da suka san ƙasar Amurka sun san ƙasar Amurka haka nan ba za ta yi back down a wannan yaƙi ba. Wato wannan shine kaɗan daga halin da ake ciki. Uwar bari ƙasar Amurka ta gani, nasara ce gadan-gadan za a ci a kanta, tana cikin tsaka mai wuya, wanda shine yanzu fa ta ce a ƙarshe ta ɗauki shawarar shugaban Prime Minister ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif, ta kuma ɗauki shawarar Munir Asif. Yanzu za a ci gaba da lallaɓo ƙasar Iran a zo kan teburin sulhu domin a shawo kan wannan matsala. Sai dai wani kuskure da ƙasar Amurka ta ƙara aikatawa shine wai ba za ta cire naval blockade ba, duk da yanzu ta cire deadline na ceasefire, amma za ta ci gaba da barin naval blockade har a samu ƙasar Iran ta yadda ta zo kan teburin sulhu a warware wannan matsala.
Barazanar da ƙasar Iran ta yi na ƙarshe shi ne shi ma wata barazana ce da ta ƙara zama barazana kan barazana. Yanzu daga kati 1 zuwa 2 zuwa 3. Kati na farko da na fara kawo muku shi ne idan aka ci gaba da yaƙi sauran ragowar hanyoyi guda 3 da suka rage ma ƙasashen Larabawa suna ɗan fitar da ɗanyen man fetur, ƙasar Iran ta yi barazanar rushe su. Kati na biyu Zakon hypersonic missile da ta samu daga Rasha. Yanzu kuma kati na 3 shi ne idan fa aka ci gaba da yaƙi aka harba makami kan wani infrastructure na ƙasar Iran, to duk wata ƙasar Larabawa da sojojin ƙasar Amurka ke cikinta aka tashi jirgin sama ko aka yi amfani da wani makami daga cikin wannan ƙasa aka kawo ƙasar Iran, to su ma infrastructure ƙasarsu ba ya yi. Su da ƙasashen su ma kamar yadda ƙasar Iran take ɗanyen man fetur haka suke da shi. Ta ce duk waɗannan matatun ɗanyen man fetur ɗin da ake haƙo man fetur sai ta bambame sai ta ƙona su. Ma'ana Gabas ta Tsakiya ita ma za ta shiga cikin bala'i da masifar da dama a yanzu haka suna cikinsa, kuma suna nadamar amincewa da ƙasar Amurka da ba ta goyon baya 100% a wannan yaƙi, domin yanzu tarkon nan babu wanda yake cutarwa ma kamar su. Wato yanzu katin ƙasar Iran ya zama guda 3 kenan. Shi yasa ƙasar Iran take cin karenta babu babbaka, take ci gaba da gindaya sharuɗa, ko kuma idan aka sa sharuɗan take karyawa. Wato wannan shi ne halin da ƙasar Amurka ta tsinci kanta a ciki. Wani labari mai daɗi shi ne ƙasar Iran fa ta ƙara bayyana matsayarta a kan ba da tataccen uranium ɗinta. Babu wannan magana. Duk wata yarjejeniya da za a yi a faɗin duniyar nan maganar ba da tataccen uranium babu ita, a aje ta a gefe. Maganar da ake yi wannan tataccen uranium ɗin a shaida a ce ƙasar Iran za ta yi amfani da shi a yanzu haka ya ishe ta sarrafa ta ƙera makaman nukiliya har guda 11. Wato da 400 gram na tataccen uranium ƙasar Iran za ta iya mallakar makamin nukiliya har guda 11. Wato kai guda 11, wanda kai guda 11 na aƙalla ya ishe ta murƙushe ƙasar mutanenku da suke kusa da ita, ta mai da ita tarihi. Wanda a yanzu haka gaɓar da ake ciki idan wannan abu ya ci gaba da escalating ba tare da ƙasar Amurka ta nemo wata mafita ta dakata daga wannan yaƙi ba, ko ta sassauta ra'ayoyinta a kan irin yarjejeniyar da ake so a yi da za ta tirsasa ƙasar Iran ko kuma a karya ta, to fa da yiwuwar ƙasar Iran ta yi amfani da wannan dama ta mallaki waɗannan makamai. Faɗan ƙarshe kenan idan aka tirsasa ta harba su ƙasar mutanen ta shafe su a doron ƙasa. Wato a yanzu kam kati ya koma hannun ƙasar Iran, sai dai fa a lallaɓa ta. Haka dama yaƙi yake. Kar ka kuskura a shiga yaƙi ba ka da madogara ko mafita. Idan ba haka ba ƙarshe kai ne za ka yi rashin nasara. Kowa ya sani babu wata ƙasa da ƙasar Amurka za ta tirsasa a gaba da irin wannan tarko da ta ɗana ma ƙasar Iran, ƙasar nan ta tsallake shi. Gaskiyar magana yana da wahala, amma cikin ikon Allah, Allah ya taimaki ƙasar Iran da kuma taimakon ƙawayenta yaƙi fa yanzu ya koma ɓangaren su. Yanzu su ne suke kan teburin sarauta, sai abin da suka ce za a yi a wannan yaƙi. A yanzu haka dai halin da ake ciki kenan. A iya wannan gaɓar kawai kowa ya riga ya sani cewa an riga an yi nasara kan ƙasar Amurka. Ta yi alƙawura, ta yi barazana, ta yi rara gefe, ta kawo sojoji, ta yi duk nau'in abubuwan da za ta yi, amma a ƙarshe me ya faru? A ƙarshe nasara ba ta samu ba. A ƙarshe barazanar ma da ta yi yanzu ta zo ta janye. Deadline na ceasefire ya ƙare, an ƙara shi har sai an lallaso ƙasar Iran ta zo teburin sulhu. Yanzu baka buƙata a baka labari waye ya nasara a wannan yaƙi. Wannan shi ne halin da ake ciki. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai game da wannan yaƙi da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.